Wannan sabon platform ne Money Success da za su dinga biyan ka har sama da 3,000 a kullum. Kawai abin da suke buƙata shi ne ka dinga completing task ɗinka. Kafin nan yanzu bari mu fara yadda za ka registration, yadda za ka buɗe direct kan link ɗin da zan tura maka za ka buɗe sa sai ka zo wajen registration sai ka filling duka necessary information, phone number, ka saka password, sannan ka sake saka password ɗinka sai ka yi registration kamar dai yadda kuke gani a cikin bidiyon nan. So yanzu mun yi registration, yanzu za mu fara za mu je mu adding account, shi ne WhatsApp message task. Yadda ake adding account shi ne za ka tafi direct cikin WhatsApp ɗinka ko kuma ka sa number WhatsApp ɗinka. Ga dai tutorial ko da ace in case ka manta ko za ka connecting multiple account, sai ka taho nan inda ka ga na shiga bidiyon nan ka ƙara 0 a farkon number sai ka copying number sai ka kai shi can sai ka je ka yi pasting ɗinsa sannan sai ka taɓa get code. Da ya gama searching ga nan wani abu kamar copy clipboard ɗin nan sai ka taɓa ka yi copying code ɗin sai ka taɓa wannan notification ɗin da ya fito maka a sama sai ka taɓa confirm sai ka taɓa use mobile data sai ka pasting wannan code ɗin da ka yi copying ɗin. Shi kenan babu wani wahala, iya task ɗin kenan. Sannan da ka yi sau ɗaya ba lallai sai ka sake yi ba, zai dinga yi da kansa ne sannan zai dinga adding ɗin balance ɗin zuwa kan account ɗinka. Yanzu za mu koma cikin can za ku ga abun ya yi, account ɗin da muka adding yanzu ya hau. Shi kenan daga ka yi haka kawai in kana da as far as kana da contact da yawa za ka dinga adding ɗinsu, duk wanda ka adding za ka ga ya fito a wannan gurin a sama sannan za su dinga baka kuɗinsa kuma. Adadin yawan da ka sa adadin wanda za ka ci. Sannan nan gurin daily checking ne, kullum za ka zo ka ci bonus, suna ba da 10 naira bonus ne. Bonus na naira 10. Yanzu daga nan sai mu je mu wannan mu setting withdrawal bank details namu. Yadda za mu fara shi ne za ka saka kamar wajen withdrawal, kamar za ka withdrawing sai ka zo ka taɓa edit ɗin nan sai ka adding bank ɗinka. Sai ka zaɓi Opay da yake ya fi sauƙi ka sa account number naka na su wancan na Opay ɗinka. Sannan ka zo ka sa number wayanka wanda in case za a kira ka ko da an samu matsalan withdrawal, ma'ana an samu error a information da ka providing, sai ka zo ka sa password sai ka confirming shi kenan. Akwai save ta ƙasa nan gashi nan yau ya fito. Idan ka sa password ɗin normal login password ɗinka sai ka save shi kenan ka riga da ka gama komai. Kullum kawai in ka tashi kawai za ka zo ka yi cikin wannan ɗinkan nan checking in ka samu ɗan 10 nairanka sannan za ka ga after 24 hours kawai kuɗinka zai dinga ƙaruwa. So the more account da ka ɗaura times, in ka ɗaura account 10 ne aƙalla to kuɗin da za ka samu na kullum za ma shi times 10 ne. Haka tsari.